Kina ji ko? Bauta kika zo. Bauta kika zo. Kuma dole ne ki yi mijinki biyayya. Ba ki da option. Sorry Maryam. In ce ko dai idan ki ga na zo dai bikin ki ko? A'a ki ji waya Allah babu banta. Ya bata. To ko san ki sa baban naki ma kuka. Yake kale ka dan Allah. Ko ba ta ji. Allah ya miki albarka. Amin. Zaman gidan miji. Kina ji ko? Bauta kika zo. Bauta kika zo. Kuma dole ne ki yi mijinki biyayya. Ba ki da option. Duk abin da isa ki dole ki ma damar bai kauce ma shari'ar addinin Islam ba. Ki bi shi sau da kafa. Ki darajanta shi. Ki darajanta 'yan uwansa. Ki darajanta iyayensa. Yanda za ki yi wa iyayenki haka za ki yi wa iyayensa. Iyayensa sun zama iyayenki. Iyayensa sun zama iyayenki. Yanzu Husaini ya fi iko da ke akan ni da uwarki. Husaini shine yake da iko da ke fiye da uwarki da kuma ni. Na gaya miki tuntuni cewa duk lokacin da koda waya nake miki, idan wayar Husaini ta huto, ki kashe ta wace an saka mijinki. Ki ce mana abba ga mai gidana yana kira na I can understand. Domin a wannan lokacin ya fi ki iko da ni da ke a kaina. Kuma duk lokacin da kuka samu saɓani Maryam, kada ki yadda ku kwanta sai kun warware saɓani. Duk abin da kika yi ya nuna miki biki daidai ba, ki durkusa ki bashi haƙuri. Ki durkusa ki bashi haƙuri. Ki durkusa ki bashi haƙuri. Ki duk yara. Kin da ji aiko? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya zaunar da ku lafiya. Allah ya zaunar da ku lafiya. Amin ya Allah. Ya zaunar da ku lafiya. Amin ya Allah. Alhamdulillah.